To masu kallo kwana biyu kun ji ni shiru ku je ni ku ga da naje kallon wani wasa daga nan kauye mu zuwa garin Garba Shede wanda muka je kallo nan da yayin tafiyar mu ne nan kuma mun shigo garin Garba Shede wannan shine dan a caban mu wannan kuma mun iso fili kenan wannan kofin da aka tsayar da wanda hakim kai gama na garin Garba Shede Alhaji Abdulrafiu shine tsayar nan kuma fans din kai gama Sudin ne waɗannan nan kuma fans din Samba wanda su da suka buga faina mutane biyu wannan cameraman wanda shine min jagora na dauki wannan wasa nan kuma ga wasa da yake gudana yadda mutanen Samba da kuma mutanen kai gama za ku ga yadda ake ta driver ne a cikin fili ba zan iya muku zumi ba amma dai kuna ga yadda refili da lasma yake ta fafatawa ya je ya dawo a kansu nan dai kuna ganin mutane dai daidaiku daban-daban suna ta nuna farin cikin sa kan Kamal nan dai lasman ne wanda yake kan aikin sa kamar ni na sashi nake daukan sa kuma ba da iya da ni ga nan dai mai daukan hoto yana ta fama da dauke sa shi ma mutumi na kenan da ya zaga da ni cikin filin nan ba wanda ya ci mutunci balantana ya tozata ni ga abokanai nan da muka zo tare da su Alhaji da Fiye su Alhaji Nafiu da su Buroda ga sunan dai yana ta labina da sauransu na ce a kana da gadara da ni nan kuma ga ni nan ne ma nace ba za bar ni ba kun san sai ina dan nuna kaina saboda tsaro da ba dan nuna tsoro bane nan ma dai wasu ne daga cikin garin wanda na gansu a cikin filin ga mutumi na ga oga kuma fa Alhaji Bakar mutumin Gimbu mutumin Likitaba kuma kasuwan shanu nasu ne su suke fafatawa ga mutumi na mai cameraman SSG1 Garba Shede mutanen Likitaba kun gane wannan kuwa to ga fans dai wannan yana ce fans din kai gama ne sai ana ce sai dai bar wajen ga a wannan kuma shine youth leader tare da supervisor councilor nan kuma daga cikin kushe-kushen ne ga su FC Samba dai suna daga tutan su ba wasa fa nuna wasa fa sai yankai ta kanan dai wasa dai ne ta gudana kun ga dai yankan da yake ta fama to mutane na yanka shi dai biye shi tana daga ko mako ya saki ba mutanen kai gama ya daga ta ya tura ta ga nan dai na saki haɗu da wasu daga cikin mutanen kauyen mu mun zo kablo su yellow da sauran mutane wannan shine best goalkeeper wanda ya ci karbi best goalkeeper wannan wasa nan lokacin da aka tashi face up ne ana ta fafata ana ta surutu sakiyan yana so ya fi karbi mu akan me sakiyan zai zo filin ya fi karbi mu nan ma na sake nuno kaina ne na haɗu da wasu daga cikin mutanen garin mu da kuma wasu daga cikin gari ga wani fans fa gaji a gaci yana saman mota nan kuma komanda Aminu Bala ne mai farin kanan tare da mukarrabansa da kuma kofi a can gefe nan kuma da kuke gani abokan wasa ne wanda kuma za a canja su shiga fili a nan ma dai wasa kan gudana dai na ci gaba ana ci gaba da wasa lokacin dai wasa bai kare ba muna ta fafata muna ta kallo amma ban samu kuzuri ba nan kuma yin substitute ne mutane Samba gashi yana shigan fili nan da za buga free kick ne gashi an buga ta taje ta kusan shiga amma bata shiga ba to shikenan mu batta haka nan ma dai still wani free kick ne amma ta dawo nan da yau an ci wasa ne ana ta celebration da sauransu nan dai wasa ya kare mutanen Samba su ne suka dauki kofi ga nan Lasman da Refili wanda suka tsaya kan wasan tun farko har karshe Allah sanya alkhairi ga nan kai gama kai hakimin kai gama Alhaji Abdulrafiu gashi nan shine dai da Hirami yana taba mutuminsa manya ga kuda bulala kanan dai wanda suka dauki kofi ne amma suna cewa su uku suka dauka kofi kamar da kuka gani suna daga yatsu su uku suka dauki kofi ga wanda aka dauki kofi hannun su mutanen kai gama amma dai ba wani abu wasa ne kuma yanzu aka fara aka ce to ga na wannan da shine ya raba musu kuɗi Alhaji Naziru SP ya raba wa matasa kuɗin Allah saka da alkhairi nan dai coach min kankani waziri daga tai wanda suka da manyan bayi da suka zo wajen kula muku maraba kuma mun gode muku da kuka samu lokaci a mu muna wannan wasan to wanda suka ci kofi kuma to a taya ku murna wanda kuma Allah ya ba su sa'a ba to sai a hakuri akwai wani lokaci yanzu aka fara inda kofi ne yanzu aka fara ba kofi sai ku hakuri nan gaba ba yanku ne hakimin kai gama da ya gama bayanin sanan da ya haska scorer ne wanda aka bawa nan kuma best player ne shine aka ba best player nan kuma na rabawa player dai abin nan sarkan wuya ba dan manta ba na'am ba ta asu da addu'a dai nan kuma yayin da za a bada kofi ana dankawa da suka ci kofi kun salama da murna nan dai an ga bada kofi an abin bari ku je da zai wasa wannan duk dai yin farin cikin daukan kofi ne wannan to sai dai mu ce Allah ci gaba da kawo mana irin wannan domin matasa ba su zauna banza ba Allah kara buɗi kar ku manta da yin following da like da subscribe to channel din mu suna Palace TV sai mu haɗa bidiyon mu na gaba assalamu alaikum